Jama'a assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci wato Baturiya TV. Idan ya kasance wannan ne zuwanka na fari cikin tashar ta mai albarka, tasha wacce ta shahara wajen kawo muku labaran masana'antar Kannywood, haka ma wajen masana'antar Kannywood. Hakikanin gaskiya wannan tasha tana ɗauke da abin jimami, abin a tausaya, wato ma har za ka iya zubar da hawaye. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan sai ka danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Da nan kaɗai ne za mu sake samun ƙarfin gwiwar kawo muku wasu sababbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Babu shakka Lawan Ahmad ya nuna jimaminsa gami da zub da hawaye a dangane da mutuwar abokin aikinsa, darakta ko furodusa wato na fim ɗin Izzat So, Nura Mustapha Waye. Allah ya bamu dama mun samu damar tattaunawa da wato shi jarumin wannan fim na Izzat So wato Lawan Ahmad, ya bayyana mana cewa lallai babu shakka shi mai shaidar wannan bawan Allah ne wanda ya rasu a bisa riƙon gaskiya da kuma amana, wanda kuma ya kasance masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda babu ruwansa da duk wani abu na rayuwa, wanda kawai shi tunaninsa ya zai je lahira ya wanye kalau da Allah subhanahu wata'ala, kuma Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi ikon ganin fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda kullum haka ya sa a ransa, babu shi da wani buri in bacin haka. Ya kuma ƙara mana da cewa a rayuwar wannan mamaci ba shi da wani abokin faɗa, kowa nasu ne, wato idan dai ka ga har ma an kai ruwa rana da shi to babu shakka kai ne baka da gaskiya, wanda yake shaida ma yake cewa shi ko kai ruwa ranar ma bai taɓa gani an yi da shi ba, ballantana ma ya zo ya fito yanzu ya faɗa bayan mutuwar tasa. Babu shakka wannan mamaci ya sami shaida mai kyau, kuma ana mai kyakkyawar sare, kuma ana mai kyakkyawan zato. A yanzu haka dai jarumi Lawan Ahmad ya kasance kamar uwa ce ko uba ta mutu a gare shi, don kuwa wani jigo ne na rayuwarsa. Don a yanzu haka idan ka kalli jarumin Izzat So din wato Umar Hashim Lawan Ahmad, za ka tabbatar da cewa ita kanta mutuwar ta doke shi, lalle yana cikin wani hali wato na tsaka mai wuya. Hakikanin gaskiya ya ga abin da ya gani, domin kuwa yanzu haka ya fita daga hayyacinsa. Duba da yanayin irin mutuwar dukar da ta mai ne ya sa ya fita daga hayyacin nasa, wanda ya kasance waɗanda suke kusa da shi ma zai iya kiran wancan da suna wancan, domin kuwa shi gabaki ɗaya yanzu abin da yake dukunsu ma mai tunani sabon da suka yi da shi wannan darakta na shi wato Nura Mustapha Waye. Yanayin yadda zai ci gaba da al'amuran rayuwarsa babu shi a tare da shi, wannan abin ne yake dukunsu ma mai lissafi. Amma idan an zo ta ɓangaren dace, insha Allahu ina mai kyakkyawan zato, ba shi da wani damuwa a nan ɓangaren, kuma ba shi da wani dana hina ta mutuwarsa ta nan ɓangaren. Shi dai ya bayyana mana cewa lallai shi damuwarsa guda ɗaya ce, in zai ci gaba da gudanar da rayuwarsa ba tare da shi ba, wanda sun kasance lokacin da yake tare ko da yaushe suna tare, kuma ko da ina za su je. To wannan al'amari zai sa ya shiga cikin kaɗaika, wannan al'amari shine yake dugun zuma mai tunani idan ya tuno da irin rayuwar da aka yi a baya. Babu shakka jarumi Lawan Ahmad bayan yabo da yawa mamacin, waɗanda ma suke na gefe-gefensa sun fito sun yi shaida akan mamacin dangane da irin yanayin yadda yake ɗawainiya da yaran 'yan matan industry, yanayin yadda za a iya koya masu tarbiyya, dangane da irin yanayin yadda yanzu lokaci ya canza, ga tarbiyyar ba ta cika wadatarsu ba. Yana fitowa yana wa'azi akan hakan, shi Lawan ɗan wani lokacin ma yakan iya buɗar baki ya ce da shi ya kyale su, tunda rayuwar mutum ce, babu yadda za ka yi ka ce da shi dole sai ka tilasta ya abin da bai niyya ba. Shi kuma sai ya ce lalle ba zai iya haƙuri a ci gaba da aikata barna yana kallo ba, wanda kuma Allah subhanahu wata'ala ya hana hakan. To kuma yana so ya koyi da halayen manzon Allah na wajen gyara ɗabi'un mutane, don haka dole ne ya iya bakin gwargwadon shi, yayin da yake ganin zai iya. To babu shakka kafin mutuwar wannan mamaci ya samu nasara, domin kuwa ya yi sanadiyar shiryo waɗansu da dama waɗanda suka kasance suna ɗaya daga cikin fanɗararrun cikin masana'antar Kannywood ɗin, wanda ya kasance a yanzu haka sun kasance su ne lamba ɗaya wajen soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma su ne lamba ɗaya wajen riko da gaskiya da kuma riƙon amana. Waɗannan kaɗan kenan daga cikin halayen mamacin masu, wanda kuma har yanzu babu wanda ya fito ya tanka akan cewa halayen mamacin ba masu kyau ba ne.
To Ubangiji Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ka sa mu ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah kada ka bar mu da halayyar mu, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ka sa mana mai kyau ka kuma dasa mana ɗabi'a mai kyau. Sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci wato Baturiya TV. Ta kaɗai ce tashar da ta shahara wajen kawo muku sababbin labarai masu ingantarwa. Muna godiya.